lokaci ya kwanan aiki ya kuri da yan barbari. Ogaya mutanen gari yaya kwastoma kuka ne a dan jinjiri. Oga Ibrahim Saudia sako na ida nauyi yanzu na kammala domin na sauke. Tambura mamai Ibrahim Allah dai ya ja shekaru. Mamun mi dai kin fudubu mai halin kirki Allah dai ya ja shekaru. Maman Ibrahim Saudia kin cika buri, Ibrahim girma ya fazo babban jagora. Saudiya karke aiki da mana kayo gaskiya ko'ina. Domin ka sani gaskiya da ita ce ɗan adam tushen zance zan bayyana. Ibrahim zauna dai da kowa lami